ya tsaya ko ina ba sai gida. Ya tafi ya je ya same ta, ya ce na ji abin da kika faɗa. Ya ce ya umma, kamar yadda ta ce ya Sa'ad, shi ma ce ya umma, shi ne daga nan yaro yake cewa umma. Laraba ma suna faɗa umma, ya umma, in baka gane ba ya mama, in baka gane ba ya inna, in ma gogo kake ce mata ya gogo, in ma ya gwalgwal kake ce mata ya gwalgwal, ko me ma kake gaya mata. Sakon Allah ne a gaya miki. Yace law kanat laki mi'atu nafsin, da a ce kina da rai guda 100, fa kharajat nafsan, ba a canjawa, ba wani dan adam da yake cewa ka bar addini ka bari, babu shi, sai dai ya kashe ka akai. Don haka ba zan bar addini na ba. Kuli in shi'iti, mama in kin ga dama ki ci, wa in shi'iti fala ta'kuli, in kin ga dama kar ki ci. Yace sai an jima. To ai yayi mata abin da ya kamata ya mata malam. Saboda me? Ta tsallaka ta shiga gonar da ba ta ba. Shi dan adam yana da iyaka. Mai ahlari ma ce waya kifu inda amrihi, ka tsaya inda aka umarce ka tsaya wuri. Ya juya ya tafi sa kawai. Tsohuwa fa ta zauna ta sha rana, ta sha yunwa, ta ce wannan yaron fa ba dawowa zai yi ba. Aka zo aka ce karki biye shi, ta ce kuma da abinci na in ci kawai. Wallahi tallahi wallahi, da kanta ta dawo tana ɗiban girkinta. Malamai suka ce a hadisin falamma ya isat min, yayin da ta ɗauki tsammanin Sa'adu, ta ɗauki tsammanin Sa'adu ba zai koma ya canja addini ya koma kafirci ba. Akalat wa sharibat, ta ci ta sha ta haƙura. Abinda nake so na nuna maka anan, kai a matsayinka na uba ka sani cewa ɗanka ba bawanka ba ne, yana da ubangijinsa da yake bauta mawa. Don haka akwai abin da shari'a ta baka dama ɗanka ya yi maka dolensa, akwai kuma inda ka tsallaka ka shiga fa ba zai maka ba, Allah ne ma ya ce kada ya maka. Da haka iyaye da suke ganin suna da total jurisdiction, suna da total power, ƙarfi da doka akan ƴaƴansu 100% su ce wa ƴaƴansu su yi abin da suka ga dama, ba sa tuntuban Allah ko manzon Allah ko shari'ar Allah akan wani abu, to su sani sun yi kuskure.